أفضل القرآن ما في فيتشن القرآن الحمد لله رب العالمين ما في فيتشن القرآن شيني سورة الفاتحة وان باكو وان سردي أكاد سورة الفاتحة كون باشي تكاسا موبا إرن سورة مالبا أتي تلو ذاكو كاو أكو وان الله كان يباكو وان بيوني جنا فإذا كاجا أتي أبيوشي جنا توسي كابيا سورة الفاتحة yana da wasu sirruri wanda mutane da yawa ya buye musu gaskiya har ma wasu masu ilimin ya buye musu har wasu masu ilimin suratul fatiha ta buye musu amma sirrin da suratul fatiha dake da shi wajen magance matsaloli hissi da ma'anawi ba sa irguwa kuma mujarrabi ne ba mujarrabi ne na jara ba ya fuso a irga ma kuma ban taba kuskuriya ba inda ne amfani da shi ko kuskuriya so daya a ce in yi bai ba ƙarya ne suratul fatiha amma sai ka samu yaqini da yadda da Allah sannan zai yi dan qur'ani bai yiwa ka ce zaka yi amfani da shi kana shakka ba zai yi aiki ba kuma bai yiwa ka ce zaka yi amfani da alqur'ani baka bin shiriyar sa ba zai yi aiki ba domin shi yayi nan kai kai nan ya za ka yi aiki da shi ya maka aiki ba zai warkar da kai ba saboda baka da imani da aiki da shi amma an kana aiki da shi ne ya san kai ahalin sa ne anta min ahalil qur'an kana daga cikin ahalin alqur'ani shi ko ahalin sa yake ma magani ahalin sa yake kama rasuwa in baka ciki ba ruwan shi da kai suratul fatiha wani lokaci yakan magance matsala hanta ta cizon kurama sahabban manzo Allah sun jarrabta sun gani annabi ya tura wasu sahabbai sun tafi wani guri da suka je kamar yadda yazo cikin kissan sai sarki suka je a ba su mafaka a wani gari sai sarkin garin sai ya ce ba za a ba su makawa da Allah ku tafi baki ne ku sai suka samu wani guri suka zauna tana cikin zama kuwa sai aka zo da gudu aka ce faga kunama ya ce ya ciji sarkin gari an yi magani shizon kunama ta ke ta kwanta sai aka zo wajen wannan dai bakin da aka kora sahabban manzo Allah aka ce ko kuna da wani magani da za ku ba mu da Allah sarki kunama ta cije shi duk sahaban kowa ya shiru sai mutum da ya ce eh ina da magani shi ma din wallahi kai ya faɗa ne amma ba kowa shi ma ya faɗa ne ce eh muna da magani amma ba za mu yi maganin ba sai an biya mu aka ce ku zo ko nawa ne sarki ne ko nawa ne ku yi magani za a biya ku yana zuwa ya ce ina yanda kuraman ta cije shi aka ce nan ne sai ɗan wasu tofu-tofu aka sai shafa sakon ɗaya kunama kawai ta kwanta cizon kunama ta kwanta shine sauran sahabban ma suke kallon suke mamaki ah wanda dama shi ma yana da wani wanda karama da aka dauko kyauta mai yawa aka ba su sai suka ce to dama tare muka zo tare za mu raba sai ce ah ba ku isa ba ai ba inda za a je sai gaban manzo Allah sai annabi ya faɗa yadda za a yi tukunna sannan a yi yadda za a yi da shi sai suka tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya ce to ya aka yi ne sai wannan sahabi ya ce to gashi ga abin da ya faru ga abin da ya faru na masa rukuya a cizon kunama ta kwanta sai annabi ya ce da me ka masa rukuyar sai ce suratul fatiha ne ya rasulullah sai annabi sai dare ya ce wai ga ya baka suratul fatiha tana baga da kunama sai dare ya ce to kuraba ni baku ba Allah ka sa an fahimta ya halasta sannan idan mace tana fama da matsala ta nakuda ko kuma matsala ta ciki in tana da juna biyu idan tana matsala ta wanda kasa akwai juna biyu da yake hana bacci to idan ta kasa yin bacci ka karanta fatiha kafa bakwai ka bata ta sha za ta yi bacci bacci lafiyayyen bacci daga kamar an mata allura za ta kwanta ta yi bacci sannan idan kana jin kunci a ranka ta damuwa karanta suratul fatiha ni na jarabta na gani ne kuma kwanan nan kana karanta cikin minti biyar da iko Allah zaka ji kuncin ya dabe suratul fatiha ciwon ciki ko wani abu ko ciwon kai kamar ibn al-qayyim ya ce na taba zuwa wani gari yace na yi ta fama da ciwon kai ban samu magani ba yace suratul fatiha na ta karanta na warke daga ciwon kan suratul fatiha sihiri ne aka maka ko wani abu makamanci aka ta sumu ko sihiri karanta suratul fatiha kai ta karanta kana sha in zaka a karanta ayatul ruqa hada da suratul fatiha ka sha kai wanka a waje mai tsarki ba cikin bayi ba kowane irin sihiri sai warware da ikon Allah cikin kwana bakwai suratul fatiha tana da sirri da yawa wannan kadan ne
kadan ne daga ciki a cikin kashi 100 ba a mato ko kashi 1 ba cikin abin da suratul fatiha take yi to sai sa gata nan alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim har dai zuwa karshe wallahi tana da tasiri amma na ga ya muku shararin ko sai kana da imani da yaqini da kuma bin shari'ar Allah da dokokin sa da ta yi aiki in babu ba za ta yi ba wallahi dan ba alalinta bane kai Allah ya shirye da mu lokacin kira sallah ya ku to bari mu tsaya nan abinda muka fara daidai Allah ya ba mu ladan shi abinda muka kuskure Allah ya fi wani ku baki daya subhanakallahumma bihamdika.